ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar kallarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode da kalla. A cikin shirin za a ji cewa Brazil ta sha gaban Italiya inda ta kasance ta uku da ke da yawan mutanen da suka mutu sakamakon annobar corona. An shiga rana ta 10 ana zanga-zanga a faɗin Amurka kan 'yancin baƙar fata. Za mu ji yanayin da aka wayi gari yau. A Najeriya wata tsohuwar 'yan majalisa kuma mai fafutukar kare haƙƙin mata ta nuna takaicinta da watsi da majalisar wakilan ƙasar ta yi da batun hukuncin dandatsa kan mutumin da ya aikata fyaɗe. Gaskiya ban ji daɗin yadda suka zartar da hukunci ba, domin ta ka'ida da kamata a ce irin wa'annan da suke wa yara ƙananan yara da mata fyaɗe ana ƙyale su suna tafiya haka ba. Ina ganin hukunci ne wanda ya kamata gwamnati ta ɗauka a ƙaddamar da ita, zai sa wani ma gobe ba zai yi ba. Muna tafa da wannan 'yan sanda sun tono gawar wata baiwar Allah da ake zargin an kashe ta a babban birnin Najeriya Abuja. A jamhuriyar Nijar kuma hukumomi sun musanta jita-jitan da ake yadawa cewa ana yi wa yara ƙanana allura da sunan kariya daga cutar corona. Ina son uwaye su gane babu shaushawa tukun ba, amma yi shaushawa ba a duniya duka gaba ɗaya. Balle har a kai ga gwada shaushawa bisa kan al'umma da ake yada a ce za a gwada shaushawa bisa kan al'umma. Gwamnatin Nijar ba za ta yarda da wannan ba. Kafin wannan ga labaran duniya, sunana Umaima Sani Abdulmomin. Brazil yanzu ta sha gaban Italiya inda ta kasance ƙasa ta uku da ke da yawan mutanen da suka mutu sakamakon annobar corona bayan Amurka da Birtaniya. Ministan lafiyarsu ya ce sama da 'yan ƙasar 34,000 cutar corona ta halaka. A cikin sa'o'i 24 da suka gabata, ƙasar ta ba da rahotannin mutuwar mutum kusan 500,000. A kowane minti kenan ana samun mutum guda da ke mutuwa. Shugaban ƙasar Jair Bolsonaro da ke adawa da sanya dokar kulle tun farkon soma barkewar cutar ya sake nanatawa a cikin wannan satin cewa yunwa da rashin aikin yi za su fi yin kisa akan cutar koronar. Ministan lafiya a Peru ya ce sama da mutum 5,000 corona ta halaka, sannan sama da mutum 180 suka harbu da cutar. Wannan adadi ya sa ƙasar ta zama ta biyu da cutar ta fi wa illa a kudancin Amurka bayan Brazil. Ana fama da ƙarancin iskar da ke taimakawa numfashi, lamarin da ya jefa marasa lafiya da ke buƙatar gaggawa cikin barazanar rasa rayukansu. Gwamnati ta ayyana wasu dabarun samar da iskar gas domin amfani da shi a fannin lafiyarta da take baiwa fifiko a yanzu sama da kowane ɓangare. Kafin wannan lokaci gwamnati ta tsawaita dokar ta ɓacin da ta ayyana a fannin lafiya da kwana 90 domin hukumomi a faɗin ƙasar su samu damar aiwatar da matakan yi wa masu fama da wannan cuta magani. An shiga rana ta 10 ana zanga-zanga a faɗin Amurka kan kisan da wani ɗan sanda ya yi wa baƙar fata da baya ɗauke da makami a Minneapolis. Sai dai a wannan lokaci zanga-zangar ta kasance cikin lumana. I'm here to fight for Black power because they have been killing us for way too long. Ɗaya daga cikin masu zanga-zangar kenan take cewa na fito ne domin yakin tabbatar da 'yancin baƙar fata saboda an jima ana kashe mu. Ina da ƙani ɗan shekara 12. Burina shine idan ya fita ya dawo gida lafiya ba tare da fargabar ɗan sanda zai kashe shi ba. An dai sassauta dokar hana fita da aka sanya a birane da dama. Sai dai wani abu da ya faru a birnin Buffalo na New York ya ƙara haddasa damuwa bayan wani hoton bidiyo da aka naɗa ya nuna yadda wasu 'yan sanda biyu suka hankaɗa ɗaya daga cikin masu zanga-zangar da ke da yawan shekaru, yanayin da ya kai ga ya samu mummunan rauni a ka. Gwamnan New York Andrew Cuomo ya ce abin da ya faru rashin adalci ne kuma ba zai lamunci hakan ba. An dakatar da 'yan sandan da suka aikata hakan kuma ba za a ba su albashi ba. Sabon takunkumin Amurka ya soma aiki a kan manyan kamfanonin fasahar China da wasu cibiyoyinta. Hukumar harkokin kasuwancin Amurka ta zargi kamfanoni 9 na China da taka rawa a cin zarafi da azabtarwa kan 'yan ƙabilar Uyghur da sauran musulmi. Gwamnatin Beijing ta ce yadda take tafiyar da lamarin tsiraru a yankin Xinjiang ya shafi gida ne zalla. Amurka dai ta kuma sake sanya haramci akan wasu kamfanonin China 24 da ke samarwa dakarun ƙasar makami. Wasu mawallafa 3 da suka rubuta maƙala da ta gano cewa maganin hydroxychloroquine na ƙara barazanar mutuwa kan masu ɗauke da cutar corona. Sun je binciken su saboda rashin sahihancin bayanan da suka yi amfani da su. Sun ce kamfanin da ya samar da bayanan ya gaza turo da cikakkun abubuwan da ya tattara domin a yi wani nazari mai zaman kansa.
kuma sun gagara su nuna salsalar abubuwan da suka gabatar. One of the things we noticed about the Australian data is the hospitalised patients in Australia captured Wata by the 'yar study. jaridar mujallar Guardian Melissa DeVay kenan da ta yi aiki akan labarin take cewa wani abin da aka lura da shi a cikin binciken na Australia shine alƙalman mutanen da aka kwantar lokacin wannan nazari ya sha bamban da wanda aka bayar a rubuce kamar yadda ƙididdiga ta nuna. Don haka ina suka samo alƙalman su? A watan da ya gabata ne dai aka wallafa wannan bincike a mujallar Lafiya ta The Lancet. A wata sanarwa mutane sun ce akwai tambayoyi da dama da ake da su akan kamfanin da kuma bayanan da ya ce ya tattara wajen wannan nazari. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Za mu buɗe rahotannin namu ne daga Najeriya, inda batun yi wa 'ya'ya mata musamman ƙananan yara fyaɗe ke ci gaba da tayar da ƙura a ƙasar. Inda har ta kai ga an samu musayar yawo a ranar Alhamis a Majalisar Wakilan ƙasar. Bayan watsi da buƙatar yi wa masu fyaɗe fiɗiya a matsayin hanyar hukunta su. A baya-bayan nan an yi wa mata kimanin 4 fyaɗe ciki har da 'yan makaranta, inda bayanai suka nuna cewa bayan an musu fyaɗen an kashe su. Al'amarin da ya tunzura 'yan majalisar 'yan Najeriya kenan musamman ma mata. Na tuntuɓi Honorable Hama Aliyu, wata tsohuwar 'yar majalisar wakilai a Najeriya dangane da abin da ya kamata majalisar ta yi domin daƙile al'amarin fyaɗe. Sai dai na fara ne da tambayar ta yadda ta ji da matakin majalisar wakilan. Gaskiya ban ji daɗin yadda suka zartar da hukunci ba, domin ta ka'ida da kamata a ce irin wa'annan da suke wa yara ƙananan yara da mata fyaɗe ana ƙyale su suna tafiya haka ba, ana barin su ba. Ni ban gamsu da wannan hukuncin da suke ɗauka a kai ba. To kamar shi hukuncin da yake a tsarin dokokin Najeriya a yanzu haka kin gamsu? Ai duk wanda kika ji an ce an yi wa fyaɗe dukkan mu mata ne, kuma abu ne wanda yana sa iyaye da mu kanmu cikin baƙin ciki. Saboda haka ni wannan ma shi wanda ake yi wanda yake zamana shi ne a shari'ance kamata a ƙarfafa shi ya fi haka. Saboda kin ga duk wanda aka yi mashi fyaɗe har ya mutu baya mantawa da wannan ciwon fyaɗen da aka yi masa. Wasu yakan sa ma yaran su haukace. Wasu yana kawo su ta cikin hayyacinsu su ma shiga wani hali mummunan hali wanda a ƙarshe rayuwarsa ba ta yin kyau. To me zai sa kuma shi wanda ya fyaɗen a bar shi ya fita free ba tare da an hukunta shi ba. An jima ana ja in ja akan hukuncin, wasu ma na ganin kamar ba a hukunta masu aikata irin wannan fyaɗe, wasu na ganin kamar ma tsarin dokokin hukuncin da sauransu ma kamar ba aiki yake ba a Najeriya. Me kike gani me matsalar? Wallahi to ba za mu iya cewa ga matsalar ba, amma tabbas hukuncin ma baya aiki. Amma ni ina ganin ya kamata a ce an yi ko da mobile court ne, wanda kin gane idan ma hukuncin za a yi ba zai daɗe ba, za a dinga bibiya. Amma a yanda aka bar shi a tsarin sai kiga da an fara haka shari'ar za ta wuce babu hukuncin da za a ɗauka, shi zai fita freely ba tare da an yi shari'ar ba. Idan kika duba ƙasar India abu ne wanda suna yi, duniya ta sani, kowa ya sani. Suna su hangin ake yi, za a yi hangin duk wanda ya fyaɗe, duk da dai ba wai an daina bane, amma an samu rahusa saboda an samu ragi, za ki gani abun ba kaman da ba. To me zai hana mu ma ba za mu irin tasu ba? Ina ganin hukunci ne wanda ya kamata gwamnati ta ɗauka, a yi ta by law, a kaddamar da ita, duk wanda ya yi ta a yi hangin ɗin shi to that, a yi shi kuma publicly wanda kowa zai gani, wanda zai sa wani ma ko ba zai yi ba. Ba kya ganin tunda yanzu majalisa ta yi watsi da wannan batu na wanda ya fyaɗe a yi masa dandatsa, ba kya ganin ma idan aka ɗauko batun a hukuncin ratayen shi ma haka za a yi ta ja in ja ƙarshen ta ma a watsar, sai dai a ce watakila a yi shari'a a yanke musu wasu shekaru a gidan kasu? To ni a nawa ganin saboda yadda abubuwan nan suka yi yawa kuma muna cikin baƙin ciki a ƙasar mu yanzu Najeriya, babu macen da ba a cikin baƙin ciki take ba saboda wannan halin da muka samu kanmu muke ciki. Wannan ko ba wanda baki san wanda aka yi wa ba, mace ce dai aka yi mata kuma muna ji muna karanta. Saboda haka ni a nawa idan ma castration din ne zai yi a yi shi, ba laifi ba ne, saboda mu ma ci zarafin yaran ne kuma sun sa su a halin da har su gama rayuwarsu a cikin bakin ciki suke. To kai ma idan aka yi maka castration ai har ka mutu kana nan cikin wannan bakin cikin kuma da wannan taban za ka mutu. To ainihin ina ga shine ma the best hukunci da ya kamata a yi wa duk wanda ya fyaɗe a ƙasar nan. Honorable Hamma Ali, wata tsohuwar 'yan majalisar wakilai a Najeriya kenan. To har yanzu dai muna Najeriya, inda 'yan sanda suka kama wasu mutane 3 da ake zargi da kisan wata baiwar Allah mai suna Janet Inanna a babban birnin ƙasar Abuja.
sun yi garkuwa da ita ne tun a ranar 14 ga watan Mayu daga bisani suka kashe ta. Ga rahoton Imam Sale. Mutanen uku da dukkaninsu 'yan uwan juna ne sun haɗar da Johnson Emmanuel mai shekaru 38 da Gideon Emmanuel mai shekaru 31 da kuma Success Emmanuel mai shekaru 27. Ana zargin sun tsere zuwa mahaifarsu ta asali wato garin Esekenesi da ke ƙaramar hukumar Edioto da ke jihar Imo bayan aikata laifin a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar, da zumar gujewa faɗawa tarkon jami'an tsaro. Sashen rundunar na kai su maman gaggawa ne ya yi nasarar kama mutanen da suka zamo ajalin Nnenna Ogbonnaya, mahaifiyar 'ya'ya uku mai shekaru 55 a duniya, wacce ita kuma 'yar asalin garin Ozuetem ce da ke ƙaramar hukumar Bende a jihar Abia da ke kudu maso gabashin Najeriya. Wasu bayanai sun ce bayan sun yi garkuwa da ita sun kuma buƙaci a basu naira miliyan 5 kafin sakinta. Wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan ƙasar Frank Mba ya fitar ya bayyana cewa binciken da aka gudanar a kan mutanen ya gano cewa sun jima da kashe Mrs. Nnenna tare da binne ta, kana suka yi ta wasa da hankalin danginta domin ganin sun samu kuɗin da suka nema daga wajen su. Har ila yau binciken ya kuma gano cewa mutum na farko da ake zargi wato Johnson Emmanuel aboki ne ga marigayiyar a shafinta na sada zumunta wato Facebook. A nan ne amintaka ta yi ƙarfi har ta kai ga an nemi ganawa da juna. Har ta kai ga ya aika mota domin a ɗauke ta a gidanta da ke unguwar Gwagwalada da ke Abujan domin su gana. A jiya Alhamis ne rundunar ta ce jami'anta sun ziyarci wani gida da ke unguwar Wumba a Abujan, inda mutanen suka binne wannan mata bayan kashe ta, kuma tuni aka kai gawarta zuwa asibitin koyarwa na jami'ar Gwagwalada domin gudanar da bincike. Sanarwar ta ce 'yan sanda sun kama wata mota ƙirar Jeep mallakin ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi, da aka ajiye ta a wani garejin kanikawa a babban birnin tarayyar ƙasar. Kana shi kansa gidan da aka kashe tare da binne gawar matar mallakin Johnson ne, wato uban dabar waɗannan masu garkuwa. Laifukan garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa dai na ƙarewa a Najeriya, kuma shafukan sada zumunta na daga cikin wuraren da ake kyautata zaton cewa masu garkuwar kan yi amfani da su domin neman waɗanda za su aukawa. A don haka ne ma hukumomin tsaro da masana ke ba da shawara ga jama'a da a rage yawan baje kolin kyale-kyale ko nuna wa duniya irin rayuwar alatin da ake ciki domin kaucewa jawo hankalin irin waɗannan ɓata gari. Imam Saleh, BBC Hausa a Abuja, Najeriya. To idan muka je Amurka kuma dubban masu zanga-zanga a ƙasar sun shiga rana ta 10 da fara zanga-zanga akan kisan da 'yan sanda suka yi wa wani baƙar fata a Minneapolis. Ko da yake zanga-zangar a wannan karanta lumana ce, kamar yadda za ku je a rahoton Aisha Sharif Baffa. Ana gudanar da wannan zanga-zangar ne a cikin yanayi na dokar takaita zirga-zirga da gwamnatin ƙasar ta sanya don kawo ƙarshen zanga-zangar. Amma duk da haka masu zanga-zanga sun yi buris da dokar inda suka ci gaba da zanga-zangar su. To sai dai kuma a yanzu an sassauta dokar takaita zirga-zirgar a kusan biranen ƙasar. Masu zanga-zangar dai sun shafa kwanaki suna ta kira da aiwa bakar fatan George Floyd adalci bisa la'akari da yadda aka yi masa kisan wulaƙanci. Kazalika zanga-zangar ba a Amurka kaɗai ta tsaya ba, akwai wasu ƙasashe da dama da su ma suka irin wannan zanga-zangar a ƙasashensu saboda nuna goyon bayansu akan adalci ga baƙar fatan. Kuma an yi wannan zanga-zangar ne a daidai lokacin da ake cikin tsakiyar annobar cutar corona. Kuma masu zanga-zangar duk da suna sanye da takunkumin fuska, batun bayar da tazara babu shi. Wata mata da ke cikin masu zanga-zangar ta ce ta shiga cikin zanga-zanga ne saboda taimakawa wajen kwato baƙaƙen fata 'yancinsu saboda yadda ake kashe su. A jiya ne aka gudanar da taron addu'o'i domin tunawa da baƙar fatar George Floyd. A yayin zanga-zangar dai sai da gwamnatin Amurka ta tura wasu dakaru daga rundunar tsaro ta ƙasa wadda take a matsayin rundunar ko ta kwana. An tura su kusan jihohi 20 da zimmar kawo ƙarshen zanga-zangar. Amurka baƙaƙen fata dai sun fi fuskantar haɗarin mutuwa daga harbin bindiga a Amurka. Alkalman da ake da su na irin yadda 'yan sanda suka yi harbi tare da kashe mutane su nuna cewa akwai yiwuwar Amurkawa baƙaƙen fata su ci gaba da fuskantar barazanar kisa ta hanyar harbi idan aka duba yawansa a Amurka. Kisan baƙar fatar ya sa har tsofaffin shugabannin ƙasashen Afirka sun yi tir da kisan. Ƙungiyar tsofaffin shugabannin ƙasashen da gwamnatocin Afirka ta buƙaci shugabannin Afirka masu ci da su nuna matuƙar rashin amincewa kan kisan sannan su nemi a hukunta waɗanda suke da alhakin kisan da ma wasu laifukan kafin wannan. An gaida Aisha Sharif Baffa da wannan rahoton. Kuna iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin ganin yadda alƙaluman masu cutar corona suke a Najeriya.
da shugabannin duniya 10 da suka karya dokokin kwallon koronar. Da ma matakin da za ku iya bi yayin karatun yaranku a intanet. Da haka agogo muke cewa karfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Umaima Sani Abdulmomin ke gabatar da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Yau ce ranar muhalli ta duniya. Gaba a cikin shirin zamu ji muhimmancin wannan rana. Idan muka sake komawa Najeriya, gwamnatin jihar Legas ta bada umarnin buɗe masallatai domin sallar Juma'a da kuma majami'u domin ibada a ranar Lahadi. Sai dai kuma gwamnatin ta umarci mutanen da shekarunsu suka haura 65 da su zauna a gida kar su je masallaci ko coci. A cewar gwamnati ta ɗau wannan matakin ne don kare mutanen da ake ganin cewa garkuwar jikinsu na da rauni. Ga dai rahoton Umar Shehu Leman. Wataƙila daga lokaci zuwa lokaci al'ummar jihar Lagos saurari kiran sallah ko kuma ajiye kiristoci suna hidimar bauta sau ɗaya a sati. Da yake yi wa manema labarai ƙarin bayani, gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu ya ce yara ƙasa da shekara 15 ba a ba su izinin zuwa masallacin Juma'a ko majami'u ba. Haka zalika dattijai da shekarunsu suka kai 65 an umarce su da su zauna a gida. An yi tanadin wannan tsari domin daƙile bazuwar cutar COVID-19. Ya ce za a buɗe masallatai a ranar 19 ga watan Yuni, yayin da kuma aka bayar da izinin sake buɗe majami'u a ranar 21 ga Yunin. To amma kuma za a takaita harkokin ibada ga sallar Juma'a da kuma ranar Lahadi ga mabiya addinin Kirista ne kaɗai. Ya yi gargaɗin cewa dole ne a dakatar da sauran hidimomi na ibada da ake yi a kowace rana. A kwanakin baya, kwamitin shugaban ƙasa mai yaƙi da bazuwar cutar coronavirus a ƙarƙashin sakataren gwamnatin tarayya ya amince da a buɗe wuraren ibada a faɗin Najeriya. To amma gwamnatin jihar Lagos da wasu jihohi a wancan lokaci sun ce za a buɗe wuraren ibada ne bayan mabiya addinan biyu sun cika sharuɗan yin haka. To ko me mabiya addinin Kirista za su ce game da sabon tsari akan harkokin addini a yanayin da ake cikin yaƙi da cutar coronavirus? Ra'ayina akan wanda ya kai shekara 65 kar ya jefi coci. In gwamnati ta ce haka ai ba ta yi masu adalci. In ka duba yanzu na haka kamar su Oyedipo, Papa Adeboye da su Kumuyi sun kai shekarun nan kuma su ne masu coci na kansu. Wa'annan kada su je coci su ma? Wanda ya kai shekaran da lokacin da mutum ya yi kusa da Allah, ya nima gafara daga wajen Allah don ya samu aljanna. Amma yanzu aka ce musu kada su je coci, su dawo su zo na gida. Su ma dai musulmi takwarorinsu sun tofa albarkacin bakinsu. Suna na dai Muhammad Bulama, shagaruna 89. Yawwa abin da na ji a umarni ni ne na fi son shiga masallaci. In an hana kuma ba ni da wani magana. Na fi son shiga masallaci in sallah. Kamuwa da coronavirus mu mun sadakar da Allah kawai. In kwana ya kare sai mu mutu. Sama da wata biyu kenan rabon da a yi bauta a masallatai da kuma coci a faɗin jihar Lagos. Gwamnan Sanwo-Olu ya ce majami'u da masallatai za su ke ɗaukar kashi 40 na yawan masu bauta. An buƙaci a gudanar da ibada rukuni-rukuni a maimakon a yi jam'i lokaci guda kaɗai. Ta wajabta wa masu bauta su sanya takunkumin rufe rabin fuska da wanke hannunsu da sabulu kafin su shiga wuraren bauta. Za a ke samar da tazara a tsakanin mamu a masallatai da majami'u daidai gwargwado. Umar Shehu Leman, BBC Hausa daga Lagos a Najeriya. Tutun da mun yi batun annobar corona ga wannan. Ra'ayi riga kowa da irin tasa. Yayin da hukumomi a ƙasashe ke ƙoƙarin sassauta dokar kullen da aka sanya domin yaƙi da annobar corona. Ɗaya daga cikin abubuwan da annobar corona ta haddasa shine rufe makarantu ta yadda sai ta intanet kaɗai wasu yaran ke ɗaukar karatun. Sai dai kuma hakan na zuwa da ƙalubale daban-daban. Shin ta yaya kuke ganin za a shawo kan wannan matsala? Wannan shine batun da muke fatan tattaunawa a filinmu na ra'ayi riga na wannan mako. Sai a tare shirin da ra'ayoyi a maraicen yau. To da muka je jamhuriyar Nijar, hukumar kula da rigakafi ta ƙasar ta yi wani taron manema labarai domin ƙarin haske kan wata jita-jita da ake yaɗawa a Yamai cewa an fara gwada rigakafin annobar corona kan yara 'yan makaranta. Iyayen yara
sun shiga firgici kan rigakafin wannan annoba da aka ce an fara gwadawa ba tare da yardarsu ba. Hakan ya sa iyaye da dama zuwa makarantu suna ɗauke 'ya'yansu. Dr. Sole Rabi ita ce shugaban hukumar kula da rigakafi ta ƙasa ta kuma shaida Cima'ila Yusufu cewa wannan magana ba ta da tushe balantana makama. An yi bincike, an diddiba, an yi komi babu wanda ya iya huddo mana yaro guda da aka ma wannan shaushawa. Ta dai magana ta tahi daga yara da suke cikin wata makaranta suna wasa a Kominseng sai suka ga wannan da ake cewa agent enroller wannan masu rejista na mutane saboda zaɓe da ake yi, kuma suka ga wasu grup daban na mutane masu kaman riguna shigen na masu shaushawa wanda suke zawa lakwal su hesa magani a cikin lakwal, sai suka ga masu yin shaushawa. Kenan daga nan wannan magana duka ta tahi har ta yaɗu. Kenan a takaice babu wata shaushawar da aka yi ko kuma ake da niyyar yi ma yara. Mu dai a yanzu ban mu da shaushawar da muke yi. Kuma in muna shaushawa wannan ka'ida ne sai mun haɗa da kowa tun daga lokacin da za mu fara shirin shaushawa. Har mu fara yin shaushawa, har mu ƙare shaushawa, mu yi lissafin abin da muka yi na shaushawa in mun cima gurinmu duka tare muke yi da al'umma gabaki ɗaya. Daga ku mutanen jarida zuwa masu unguwa, masu gari, masu malamai da kowa wanda zai iya kawo wani gudunmawa cikin wannan harkar shaushawa da su muke yi. Ganin yadda wannan matsala ko kuma in ce wannan jita-jita ya yi kamari haka kai inda akwai wasu makarantu wanda uwayen yara da kan suka buɗe kowa suka hiddo yara suka ce yara su gudu, kamar akwai wata niyya gare ku ta wayan ma uwaye da kai da ma yara saboda uwaye ma da sun ce yaran su ba su koma makaranta. Ni dai abin da zan ce miki bisa kan wannan, ina son uwaye su gane gwamnati tun da yake da ministar lasante gurinsu na su kama ma al'umma ne bisa kan lahiya, a ci gaba bisa kan lahiya, kowa ya zamanto yana cikin ƙarhin shi, yana cikin lahiyar shi don ƙasa ta ci gaba. Kenan gwamnati ba za ta yarda ba a haɗa kai da ita bisa kan wani harba a zo a sa ma al'ummata wani magani wanda ba shi ba. Duka wannan da kika gani hankalin kowa da ya tashi saboda wannan sabon ciwo ne. Shi wannan sabon ciwo cewa da COVID-19 wannan babu shaushawa tukun ba, amma yi shaushawa ba a duniya duka gaba ɗaya. Balle har a kai ga gwada shaushawa bisa kan al'umma da ake yada a ce za a gwada shaushawa bisa kan al'umma. Gwamnatin Nijar ba za ta yarda da wannan ba. Dr. Sole Rabi kenan shugabar hukumar kula da rigakafi ta Nijar. To a shirinmu na hantsi akwai gargaɗin da asusun yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi akan cewa a ƙasashen duniya jarirai miliyan 10 ne za su rasa allurar rigakafin kamuwa da cututtuka, ganin yadda cutar corona ta kacancana dukkan wasu tsare-tsare na gudanar da allurar rigakafin. To yau ce ranar muhalli ta duniya inda taken ranar shine ɗaukar matakan kariya ga halittu da tsirrai da ke doron duniya. Za a yi shagalin bikin wannan rana ne a ƙasar Colombia. To domin jin abin da wannan rana ke nufi, Ibrahim Minjibir ya tattauna da Dr. Aliyu Barau, masanin muhalli kuma malami a Jami'ar Bayero da ke Kano, inda ya fara da tambayarsa dangane da muhimmancin wannan rana. Babban saƙo ko manufa ta irin wannan rana ta muhalli na duniya shine domin a ƙarfafa samun daidaito tsakanin buƙatun ɗan adam na yau da kullum da kuma buƙatun ingancin muhalli wanda a kansa ne rayuwar ɗan adam ta ta'allaka, daga ruwa da filaye da dazuzzuka da ma'adanai da suke ƙasa. Kamar ta yaya shi wannan batu na muhalli ke da alaƙa da annobobi da bala'o'i irin su coronavirus? Tsayawa ayyuka na tattalin arziki sun samu ga tekuna da koguna da iska da muke shaƙa dukkaninsu sun inganta. Wannan yana nuna maka cewar ita kanta wannan cuta ta ba mu dama mai nazari mu fahimci irin illar da ɗan adam yake yi wa kansa yake yi wa kuma muhalli wanda rayuwarsa ta ta'allaka da shi. Kafin wannan bala'i na annobar coronavirus
akwai manyan bala'o'i musamman na wutar daji da muka gani a ƙasar Australia da Amurka da shauran ƙasashe. Misali wannan shekarar ta mayar da hankali ne kan batun halittu, yaya abin yake? Wanda yake zaune a cikin birane zai iya fahimta tun daga unguwarsu zuwa garinsu da yankunansu yaya ake da. Da yawa wasu irin bishiyoyi da muka sani a da ciyayi da ƙwari sun ƙaura, ba ma ganin su, sun ɓata. To wannan a matakin unguwa kenan da gari kake gani. To a faɗin duniya ma in ka ɗauka akwai wannan barazana ɗin. Suke ba mu tatacciyar iska ingantacciya da mu da shauran dabbobi. Kana su kuma sukan tace iska kuma gurɓatacciya. Wannan kaga shi ke nuna maka irin muhimmancinsu ga lafiyar ɗan adam. To inda aka ce maka babu su, to kuma za ka samu abin da yake bai kama da hakan ba. Da yawa cututtuka da suke ƙaruwa wanda suka shafi numfashi, nau'i daban-daban na mura, sauyin yanayi da mamasa da makamantansu, dukkanin waɗannan abubuwa ne da suke da alaƙa da wato sare dazuzzuka da kuma batansu. Dr. Aliyu Barauke na masanin muhalli a Najeriya a tattaunawarsu da Usman Minjibir ba Ibrahim Minjibir ba kamar yadda na yi tuntuɓan harshe. To yanzu kuma ga Maman Skifa da labaran wasanni. Yau ne za a ci gaba da wasannin mako na 30 a gasar cin kofin Bundesliga wadda aka ci gaba da fafatawa tun cikin watan jiya. Idan an jima za a kece reni ne tsakanin Freiburg da Borussia Mönchengladbach. Sai a gobe Asabar ne za a buga wasanni 5 tsakanin Bayer Leverkusen da Bayern Munich, Eintracht Frankfurt da Mainz, Fortuna Düsseldorf da Hoffenheim. RB Leipzig da Paderborn da wasa tsakanin Borussia Dortmund da kuma Hertha Berlin. Sai a ranar Lahadi za a karkare da gumurzu tsakanin Union Berlin da Schalke 04 Augsburg da FC Cologne da barje gumi tsakanin Werder Bremen da Wolfsburg. Ranar 17 ga watan nan za a ci gaba da gasar Premier League ta bana da za a fara ta da kwanton wasa biyu tsakanin Aston Villa da Sheffield United da na Manchester City da Arsenal. Tuni da aka amince kungiyoyin Premier League su sauyin 'yan wasa 5 maimakon 3 da aka saba, amma na wucin gadi ne zuwa ƙarshen shekarar nan. Shugabannin hukumar ƙwallon ƙafar nahiyar duniya ne suka amince da dokar sauya 'yan wasa 5 don sauƙaƙa wa 'yan ƙwallon gajiya. Haka kuma a cikin watan nan za a ci gaba da gasar La Liga ta Spaniya wadda Barcelona ke jan ragama da tazarar maki 2 tsakaninta da Real Madrid. Sai dai kuma mai kula da harkokin wasannin Gareth Bale ya ce ɗan ƙwallon baya son komawa sake buga gasar Premier League kuma watakila zai kare sana'arsa ta ƙwallon ƙafa ne a Real Madrid. Ana ta alakanta dan wasan mai shekara 30 da cewar zai koma sake buga gasar Premier League bayan rashin jituwa da ta yi tsami tsakaninsa da kocin Real Madrid Zinedine Zidane. Na karkare shirin. Tsohon zakaran tseren kekuna Chris Froome ya ce yana hangen za a iya gudanar da Tour de France a shekarar nan duk da fargabar cutar corona. Zakaran wasannin karo hudu ya ce tuni ya fara atisaye don tunkarar gasar wadda ake sa ran gudanar da ita ranar 29 ga watan Agusta. I'm optimistic. All the figures over here in France are indicating that it looks as the event is Ina fata da tabbaci. Alƙalma a nan Faransa na nuna cewar za a iya gudanar da wasannin. To a gaida Maman Skifa wanda zai dawo da hantsi da wasu labaran wasannin. Yanzu kuma ga wasu saƙonni inda Prince Linus Emmanuel yake cewa haƙiƙanin gaskiya ina goyon bayan duk wanda aka same shi da laifin fyaɗe a yi masa dandatsa. Saboda idan ba haka aka yi ba abin zai ci gaba da horuwa tamkar wutar daji. Sai Yahuza Kasim da ke cewa ba da umarnin da gwamnatin jihar Legas sai na buɗe masallatai da majami'u abin farin ciki ne. Da kuma murna mu dai fatanmu Allah ya kawo mana ƙarshen wannan annoba ta cutar coronavirus a ƙasar baki ɗaya.